Assalamu alaikum masu sauraro, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na inda kuka ji cewa tun bayan farmakin da aka kawo wa shugaban TOP wato Firisto har gida aka yi niyyar a kashe shi, amma dai Allah ya yi da nisan kwanansa a gaba ya samu sauƙi. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Bayan farfaɗowar tasa ne a asibitin ba wanda ya buƙaci gani face abokansa wato. Bayan ganin nasu ne suka tattauna da su har yake faɗa musu cewa ya san wanda suka mai wannan laifi. Inda daga bisani ne babansa ya shigo cikin wannan ɗaki da aka kwantar da Firisto yayin wannan rashin lafiyar tashi. Sai yake faɗa masa cewa Aliyu ya jikin naka, ya ce da sauƙi. Nan dai ya fara kwashe masa labarin duk abin da ya faru game da wanda suka kai mai hari har gida domin su yi niyyar su ga sun kashe shi. Nan dai ya ce mai akwai gwanki sai kuma wani babban mai miyagun ƙwayoyi wanda yake saida su a cikin wannan gari. Amma dai zan yi duk mai yiwuwa in ga cewa kana da gata kuma kana da mahaifi Aliyu, ka kwantar da hankalinka. To Aliyu dai nan dai ya yi shiru yana tunani, sai ya tunani akwai wani waje da ya gudanar da aikinsa a TOP wanda shi ne ya ja sanadiyyar da ya sa suka masa wannan abu. Kuma dama akwai wani kes da aka taɓa kawo mai wanda ya bincika, su suka yi ajalin wannan yaro, wanda daga bisani ne an kama wanda suka yi wannan kisa aka kulle su. Shi ne dalilin da ya sa suka kawo wa Aliyu ɗan gaske farmaki. To bayan hakan ne dai Abba Galadima da shi da Nana Khadija wato yaya a gurinsa ko kuma mahaifiya, nan suka tattako suka zo har asibitin domin su ƙara duba jikin nasa, sabida har yanzu Abba Galadima yana matuƙar son Firisto domin irin kulawar da ya ba wa ɗansa na ganin cewa ya hana duk abin da zai cutar da shi. To kafin zuwansu wannan asibitin ne ya kira yana gaya wa Firisto cewar za su zo wannan asibitin domin su ƙara duba a jikin nashi. To nan dai Firisto ya gaya wa abokan nasa su je su ƙara yin bincike game da wanda suka aikata mai wannan laifi. To ita kuma Sumayya ba abin da take tunani face ina angon nata yake, ko in ce ina mijin nata yake. Sabida ita har yanzu jikinta bai kwanta ba sabida bata ga ya motsa ko daga kan gadonsa ba. Ta je ta same shi a kwance, ta rusa masa kuka amma ko kallonta bai yi ba sabida yana cikin wannan lalura, wanda a hakan ma dai an yi mai allurar bacci ne domin ya ƙara samun nutsuwa. Wanda hakan ne ya jawo ya yi bacci mai tsawo, ita kuma tana can ta kasa yin baccin. Wanda daga bisani ne dai dakta ya zo ya mata 'yan allurai da ma ta kwanta domin ta yi baccin. To Baba Rabe da Baba Ɗan Audu kuwa suna zaune a wannan asibitin domin jiran su ga me zai je ya dawo tsakanin Firisto da kuma Sumayya. Sabida ganin irin kiɗimawar da Sumayya ta yi yayin wannan abu da ya faru. Duk da ba ta da lafiya da ƙyar take motsawa, amma haka ta tashi har ta yi tattaki zuwa wajen nasa domin ta duba lafiyar jikinsa. To Baba Ɗan Audu zai ci riba biyu domin shi zai fara tarbar Abba Galadima da irin waɗannan kalaman nasa na yaudara domin ya yi maula a bashi kuɗi. Sabida in dai ya tabbatar da cewa Abba Galadima zai ziyarci wannan asibitin, to fa ba inda zai ci. Zai zauna ya ga tsayin daka domin a ɗan bashi wani abu da zai samu ya sa a aljihunsa. Sai dai kuma yana jimamin EFCC, kuma yana so da ya gaya Abba Galadiman domin a musu magana kar su ƙara bincikar shi. Sabida duk abin da yake samu ai daga kilishi ne ba daga wani na can gefe ba. Sai dai abin da ya jawo kilishi take ba shi kuɗin ai wani dalili ne na daban wanda kuma baya so Abba Galadiman ya sani. To nan dai Baba Ɗan Audu ya ji gum shi da Baba Rabe suka ci gaba da zantukan su irin na wanda suka saba. Domin Baba Ɗan Audu baya so a taɓo ɓangaren wannan jami'an tsaro, sabida in dai har aka taɓo to zai dinga jin zuciyarsa tana ɓaci. Wannan tunani dai Baba Ɗan Audu kuma gashi a can gefe kuma ya saki matar tashi wato babar Agola. To nan dai abu ya ƙara rincaɓe mai, kuma gashi ita ma Ballagada wadda yake ji da ita wadda ta yi silar sanadiyyar sakin babar Agola.
wanda ba don haka ba da tuni har yanzu tana zaune a cikin wannan gida. Ita kuma Ballagada ita ma tana nan, kuma Ballagada ta bar shi a kokonto ne domin ana tunanin cewa tana da ciwo. Mai sauraro ka danna mana alamar subscribing da like kuma ka yi mana comment a section.